LSV Wacky Beats. Mama's boy. Mama's Boy Studio. Tunda Allah ya nufa ai dole in ci jami'a, wanda ba su so in ci su je su sha fiya. Kunga Allah ya tarfa min gishiri akan fiya, ko da babu mai a mota dole ne in sa giya. Sakila, are you ready? Daga bakin Mama's boy LSV, ni ne nake kwace musu babies. Babu watakila babu maybe. Inda muka zo to sai an girgiza wando, muna zuba kamar ruwa a kwando. An san mu a cikin kawo da mando, har da kasuwan bacci mun sai da gwanjo. Mu ne a nan, muna mu ne da can kuma mu ne da nan. Duk wanda abin bai mishi ba to sai ya nutse. Kasa can kasa. Duk wanda abin bai mishi ba to sai ya nutse.